Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, sunana Suleiman Esma. A yau insha Allah bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka je ka ringa wayarka magana ba tare da ka danna ta ba. Aka ce ta shiga gu kaza, ta shiga gu kaza, ta shiga duk inda kake so. In ka ce ta shiga za ta shiga ba tare da ka je ka danna wannan wayan ba, ko ka je ka danna inda kake so ka shiga, ko za ka ce ne ta shiga magu kaza kuma ta shiga. Dan ganin yadda za mu je mu wannan bidiyon, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon nan domin mu nuna muku yadda ake yi. Amma kafin in nuna muku, ina roƙon ku da ku je ƙasan wannan bidiyon ku danna alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin bidiyon mu da zaran mun ɗaura. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mai alamar like. Kamar yadda muka ce za mu nuna muku yadda za ka je kai ma wayarka magana ba tare da ka danna ta ba, ta shigan ma duk inda kake so ba tare da ka je ka danna wannan wayar ba. Da ka ce mata ta shiga gu kaza, za ta shigan ma kai tsaye ba tare da ka danna ta ba. To abin da za ka fara yi shine aka zo Play Store ɗinka na cikin wayarka, ko sai ka danna akan Play Store. Bayan ka shigo Play Store ɗinka za ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe za ka zo nan inda ake searching application, gashi nan search for application, sai kawai ka danna. Bayan ka zo nan kawai za ka rubuta voice access ɗin nan, gashi nan wannan na sama, kawai za ka rubuta shi. Bayan ka rubuta shi sai kai searching ɗin shi. Don bayan ka yi searching ɗin shi, gashi nan sama da mutum miliyan 1 ne suka yi downloading ɗin application ɗin nan, kuma daga kan ɗan shekara 3 zuwa sama za su iya yin downloading ɗin application ɗin nan. Sa'annan kuma mutum 10,000 ne suka yi reviews ɗin wannan application ɗin. To kawai za ka yi installing ɗin shi. Bayan ka installing din shi, to mu yanzu mun riga mun yi installing, kawai za mu zo mu fita ne kai tsaye. Don kun ga yanzu wannan shine wannan application in kun gan shi voice access. Yanzu ina so ne amfani da wannan application in na ringa waya ta magana tana shiga mun inda nake so. Kawai zan zo ne kawai in danna voice access din. Bayan na danna, kun ga wannan din nan, kawai zan zo gashi nan activation button din nan, kai sai na danna shi. Kun ga na danna shi, wannan dan alamar ta fito. Bari ku ga in kashe ku gani. Kun ga ta koma, kun ga yanzu ta fito. To haka zaka bar shi in kana so kai amfani da shi ka ringa mata magana tana abin nan. Kawai bayan ka zo ka abin nan, kawai zaka yi minimize ka fita a cikin application in gaba daya. Don kun ga yanzu ina so ne amfani da shi, to ya zan yi? Ina so in ma wayata magana, ya zan yi? Kawai zan zo in danna wannan application in, kun gan shi wannan kai abin da ya fito a jikin screen in waya na, kun gan shi. Kawai zan zo haka in danna shi. Kun ga yanzu na danna shi, duk wasu ko ina an ji an sa mai lamba. Kun ga ina so misali in shiga misali ina so in shiga Facebook ina faɗan lambar Facebook din nan ba tare da na danna wannan wayar ba, kai tsaye za ta shiga mun. In ma ina so ne in shiga Instagram ina ko Zenda na ko MX Player, duk da inda nake so in shiga zan shiga. To kun ga yanzu misali ina so in shiga settings, kun gani ina so in shiga settings, ya zan yi? Ba sai na danna wannan wayar ba, bari ku ga in faɗa lambar settings din, za ku ga kai tsaye ta buɗe mun wannan settings din. Bari ku gani 16. Kun ga yanzu na ce 16, kai tsaye ta buɗe mun cikin abin nan ina. Kun ga yanzu ina so in misali in shiga cikin apps ina, apps and notification. Kun ga lambar shi yanzu da na ce lamba, bari ku gani in shiga cikin apps ina ba sai na danna shi ba. 10. Kun ga yanzu na ce 10, kai tsaye ta shigo mun cikin abin nan. To yanzu duk inda nake so na shiga, misali ina so na shiga wannan voice access din, kun ga lambar shi, bari ku ga in ga lambar wannan abin nan in, bari ku gani 8. To kun ga yanzu ta shiga mun cikin voice access. Yanzu ko ina so in danna cancel, ba sai na mata magana ba, kawai zan zo in danna lambar cancel, kawai zan ce 3. Kun ga yanzu ta yi cancel. To ta wannan hanyar ne zan je in ma wayata magana duk inda nake so ta shiga mun kai tsaye ba tare da na je na danna ta ba. Haka ma wai dan ina maku ina yin tutorial ina maku jawabin application ne, amma in kai kadai ne ma, in kana so ka mata magana, kawai da ka ce mata kaza duk inda kake so za ta shiga ba tare da ka je ka danna ta ba. To ta wannan hanyar ne aka je ka ma wayarka magana duk inda ka shiga
duk inda ka ga mata za ta shiga ma kai tsaye. Wannan shine karshen bidiyon namu, mun gode. Barkanmu da dawowa. Wannan duka shine karshen bidiyon namu, da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka yi wannan bidiyon, da fatan kuma kai ma za ka ringa yi. Wannan shine karshen bidiyon namu, mun gode.